ma ba ba za na manta ma ba PDP bawa baba Atiku sai baba domin darajar Rasulullahi Allahu ne zai baka nan martabar ma'aikin Allah Atiku ne rayayi shugaban ƙasa ga Atiku shugaban ƙasa 2023 shugaban ƙasa 2023 Koriya ba ta karewa shugaban ƙasa ga Atiku 2023 kura uwar kare sai baba Atiku maralla fatan baran kanan ga Atiku shugaban ƙasa ga Atiku ya rabbana ya kan baba albarkacin Qur'ani ya rabbana ya kan dafa ma aba Atiku maralla shugaban ƙasar Najeriya in Allah ya yarda sai kai koko ba sa so albarkacin Rasulullahi na tabbata ba ni zabewa baba Atiku baba Atiku ne ra'ayi albarkacin Rasulullah Najeriya ta kace albarkacin ma'aikin Allah sai kai ko kuma ba sa so ai komai sai kai ka basu da Allah ma ya fi su annabi ma ya fi su baba Atiku sai baba sarki rabbana ya dafa ma albarkacin Rasulullah ni baba Atiku baba Najeriya kaf ta kace kuma baba Atiku na bani talakawa na fa kaunarka masu kuɗi suna son ka Najeriya kaf albarkacin ma'aiki baba Atiku yana da kyauta baba Atiku ma zauna lafiya lau ya Allah tabara Allah ya baka aimin dan darajar ma'aiki baba Atiku ma zauna lafiya shugaban makasa ba ya gudun albarkacin Rasulullahi sai kai ko kuma ba sa so baba Atiku ba sai Allah mai Najeriya Allah ya da sai kai dan darajar Qur'ani ma ba za ka tabe ba albarkacin ma'aikin Allah ba za ka tabe ba baba Atiku na gode shugaban ƙasa namu Najeriya ba mata ka albarkacin Rasulullah baba Atiku na gode ya bana ida ba mar